ba, nefa ba ta tsaya ba, mu fa talakawa ba musamman me ake ba. An yi budget ba a bamu ruwan sha ba. An yi budget wutan nefa ba ta tsaya ba. Mu fa talakawa ba musamman me ake ba. Wai an yi budget Ba musamman me ake ba. Mu fa talakawa ba musamman me ake ba. Wai an yi budget Ko an yi jagwal tun da babu result. Babu result. Arzikin kasar mu albashi zai kare. Mu da babu aikin an bar mu can a ture. Mun nika masu aiki a Naija in za a ware. Kun ce mu yi karatu muna yi amma a takure. Alli ya kare, kwano ya bare. Ba a maganar bencina wannan a ina ne. Wai za mu kwashi jarmiya wai shin tana ina ne? Da arziki a Naija wallahi gwanda babu. Tunda gashi an budget din amma solution babu. Kawai mu koma ga Allah ya da za ku ya mu jibu. Kawai ku mana gyara in ma ba dan halin mu ba. Kuma mutanen Naija kamata ya ku duba. Zagin shugabanni ba shine solution ba. Nace abin da gyara aka ce ba za a ban ba. Talakawa na ta fara ba su samu shugaba ba. Ba a bamu ruwan sha ba. Nefa ba ta tsaya ba. Kuma talakawa ba musamman me ake ba. Kawai a bayan Naija in gyara ta kan Disamba. In gyara ta kan Disamba. Kawai a bayan Naija in gyara ta kan Disamba. Kan Disamba. Nace abin a kyauta amma kuka hana ni. Wallahi in na cije to sai an lallaba ni. Ta ke ta kawo ma in ce sai an biya ni. An yi budget ba a bamu ruwan sha ba. An yi budget wutan nefa ba ta tsaya ba. Mu fa talakawa ba musamman me ake ba. Wai an yi budget Ba musamman me ake ba. Mu fa talakawa ba musamman me ake ba. Wai an yi budget Ko an yi jagwal tun da babu result. Babu result. An yi budget ko an yi jagwal tun da babu result. Babu result. Body Select Productions.